Kayi Nayi Hausa fim ya zama blockbuster a ƙungiyar Kannywood. Kayi Nayi Hausa fim ya zama fim ɗin Kannywood na farko da aka kai shi sinima ya haɗa naira miliyan 5. Kayi Nayi Hausa fim ɗin da ya ci gaban kalin dangi ne wanda furodusa Abubakar Bashir Mai Sadda ya shirya shi a shekarun baya. Kayi Nayi Hausa fim ɗin an kai shi sinima da nasara kuma yanzu ya yi nasarar haɗa naira miliyan 5 har da 464. Fina-finan masana'antar Kannywood ɗin ba su cika yin nasara a sinima ba, kama daga wanda zai haɗa naira miliyan 1 sai miliyan 1 da wani abu, wani ma ƙasa da naira miliyan 1. Fim ɗin Mati a Zazzau wanda Rahama Sadau ita ne ta ɗauki nauyinsa shine ya fara haɗa naira miliyan 4, a lokacin shine ya zama Kannywood Blockbuster, wato fim ɗin da ya fi kowanne nasara. Sai dai kuma a wannan karin an sami fim ɗin Abubakar Bashir Mai Sadda wato Kayi Nayi wanda ya haɗa naira miliyan 5, yanzu ya zarce fim ɗin Mati a Zazzau. Shafin da yake kawo labaran Kannywood wanda aka nuna fina-finansu a sinima wato a Instagram shine Box Office Kannywood, ya rubuta cewa fim ɗin Kayi Nayi ya kammala kasuwancinsa a sinima. Fim ɗin Kayi Nayi ya haɗa kuɗi naira 289,500 a ƙarshen makonsa na uku, inda ya haɗa kuɗi naira 461,500 a satinsa na uku. Yanzu haka an gama haska shi a sinima da jimillar kuɗi naira miliyan 5,464,500, wanda shine ya zama blockbuster wato biggest Kannywood grossers. Wannan shine ya bawa fim ɗin Kayi Nayi nasara akan kowane fim da aka haska a sinima. 'Yan masana'antar Kannywood ɗin da sun sha ƙorafin cewa rashin sinimu a arewa shine yake kashe fina-finan Hausa. Idan da sinimu a manyan garuruwa na yankin arewa a Najeriya din, za a kalli fim ɗin Hausa har ya haɗa manyan kuɗaɗe irin yadda 'yan kudu suke haɗawa. Sai dai a yanzu ma waɗansu suna ganin cewa a nan gaba fim ɗin Hausa za ana kallonsa a sinima fiye da yadda ake kallo yanzu. Idan kana buƙatar sanin sharhi akan fina-finan Hausa a sinima da nasarar da suka yi da kuma faɗuwa, kai subscribe ɗin wannan channel namu na Kannywood Box Office TV da ke YouTube domin samu da kuma sauraron bidiyoyin da muke saukewa a koda yaushe.